tsakanin azumin bana da na bara akwai sauƙi sosai, duba da yadda bana ake azumi da na bara. Bara an fara azumi ba a fara ruwa ba, an yi zafi sosai, amma duba da bana ana azumi ana ruwa. At least zan iya ce maka tun da na fara azumi har zuwa yanzu azumi ɗin zan ce maka na shi wanda zan ci na ɗan ji jiki, amma sauran azumi alhamdulillah gaskiya. Idan yawanci azumi ma za ka ji kawai kamar dai ana dai azumi amma kamar babu wani wahala gaskiya, babu wani irin kishiwa sosai haka, babu yunwa babu kishi. Gaskiya al'amari ni dai a bangare na ainihin abin da nake ji na harkar rayuwa bangaren azumi da na bana da na bara na fi jin daɗin na bara, saboda na bara gaskiya ina a natsaye gaban iyali na cikin lumana da kwanciyar hankali. Wannan yanayin kuma sakamakon ana cikin wani yanayi gaskiya to alhamdulillah mun gode ma Allah sakamakon duk halin da kake ciki ya kasance kai mai godiya Allah ne. Amma haƙiƙanin gaskiya in dai zan faɗi ni abin da ke raina na fi jin daɗin na bara. Abu na bana ma alhamdulillah tunda ina cikin ƙoshin lafiya. A na ban ɗin dai yanda muke ciki a farkon tuka azumin mu muna ɗan shan wahalar shi, amma daga baya Allah maɗaukakin ya ɗauke muna wannan wahalar, ya sako muna ni'ima ta yanda muna jin daɗi a jikinmu ga rayuwarmu, muna jin sauƙi sosai iya gurgudun hali muna jin sauƙi. Amma na bara farkon shi mun fara har ya kai 15 ana cikin jin zafi sosai saboda ba a samu ɗauka wasu daga baya Allah ya kawo shi. Amma ga na bana kan gaskiya alhamdulillah. Gaskiya azumin bana alhamdulillah da bambanci da na bara gaskiya. Bana dai akan bara wahalar dai kaɗan ce gaskiya, amma bara akwai 'yan maɗaɗɗari da yawa da kuma matsalolin abin da aka yi ruwa za a sha. Bana alhamdulillah akwai gaskiya. Sannan kuma kamar mu 'yan kasuwa alhamdulillah kasuwa bana mun gode wa Allah. Mun ɗan samu sauƙi gaskiya bana akan bara, alhamdulillah mun gode wa Allah. Na bana an samu sauƙi, wahala da kuma abincin ya wadata insha Allah.